Kamar yadda muka sani, sutura tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke bambanta tsakanin ɗan adam da dabba. Haka kuma tana ɗaya daga cikin abubuwan da take ƙara mana kima idan al'umma. Shi yasa zaka ji Bahaushe yana faɗan sutura ita ce mutum. Uwar gida, a ina ke siyan suturar da kike kece raini a yayin zuwa taron biki ko kuma makamantansu? A ina kuma ke siyan suturar da kike caɓawa mai gidanki ado? Shin ina ke siya ma yaranki kayan alfarma da kece raini? Tsaya, ba sai kin yi dogon nazari ba. Shin ba ki da labarin cewa Isam Collection ta yi fice wajen fidda mata kunya ta wannan fannin? Me yake jira da ba za ki nemi Isam Collection ba domin komawa 'yar ƙasa da shekara 18 wanda sunanta ya riga ya zagaye garuruwa da dama na gida har ma da na waje. Buɗe kunnuwan ki ji ni. Isam Collection tana sayar da atamfofi, leshi, kayan yara da sakawa, sannan kuma ga takalmomi. Kada fa ki tafi, ba iyakacin su kenan ba. Isam Collection tana sayar da back to school items kamar su takalman makaranta na yara, gorunan ruwa da kuma lunch box da dai sauransu. To yanzu za ki iya zarcewa zuwa Isam Collection domin samun garaɓasar da mutane da dama suka daɗe suna samu. Ke ma a yi da ke, sannan abin burgewan shine za ta kuma aika muku da kayan ku a duk inda kuke. Isam Collection na maraba da masu siyan ɗaya ko sari. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ta a lamba kamar haka: 0800 34 74 46 03.